سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول ما ألا وبنجد تاريكي من أشيدا وما ونسر كده چنچن تائم سبوتان دسكيا فاتي الله كوي muna shaida wa shugabanmu masoyin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawo Allah ne ko manzo sani sira da amince Allah tabbata gare shi da shi da alayin gidansa da sahabansa da lawayin da yake shugabi furago su da gaskiya har tashi alkiyama baya aka baya Allah muna kare gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ya kaddara saduwanmu a cikin wannan lokaci mai albarka a cikin wannan farfajiya mai albarka a cikin wata mai albarka don mu yi karatun littafi mai albarka a daidai ya yi dace yau tarihinmu na musulunci muna watan Ramadana kwana 11 shekara 1445 wanda yake yayi daidai miladiya muna kwana 21 wata na uku March kenan aiho masih alayhi salatu wassalam shekara 2024 bai Allah za mu tafi da karatun mu inda muka saya ajiya cikin suratul nisa aya ta 33 yau mun tashi kan 43 mun tashi kan 44 aya 44 suratul nisa bayan Allah gabanne mu tafi da karatun mu ga mu yau muna masu cewa watan Ramadan kwana 11 bimana abin da ya saura muna ba batun wata bane sauran mu kwanuka wanda yake ba su kai 20 ba kwana 19 ko kwana 18 wata ramadana da sallamemu sallama wata ramadana kuma yana da ma'ana eh ya zo ne ku yi rayuwa tare ko mu yi rayuwa tare mun fara rayuwa ta ranar farko ko dare ma na farko har Allah ya yamu ya kiyaye mu kai wannan lokaci abinda muke so mu ja hankali bayi zuwa gare shi babu shakka wata Ramadana ina bukatan bawa Allah ka sa himma ka sa kwazo wurin bauta naga cikin aikin da zaka yi wanda yake fiyayye a cikin wannan wata shine karatu alqur'ani mai girma alqur'ani babu shakka mu duka musa littafi ne mai daraja littafi ne wanda yake zance na Allah ne littafi wanda yake aski ne littafi wanda yake jinya ko waraka ne littafin da yake bawo Allah ka kare wannan littafin nan ba ba ka samu damuwa cikin rayuwarka shi dai ci gaba Allah na daga mutane da wannan littafi wai su kuma Allah ya kaskantar da su so da wannan littafi ka aka muna roƙa bayan Allah mu mai da hankali zo ga karatu alqur'ani mai girma domin karatun qur'ani tana da hususiya sosai cikin watan ramadana shi yasa da aka samu gabatar kwarai ba su yi wasa ba ba su yi wasa da qur'ani ba qur'ani da kansa tun ko da ba cikin watan ramadana ba
manzo Allah na cewa ikra'ul qur'ana fa innahu yati shafi'an li ashabihi yawmal qiyamah. Ku karatu alqur'ani, ku karanta alqur'ani, ku saba da karatu wannan littafi, kada a sake, kada a yi wasa da shi. Wai saboda shi qur'ani zai zo ya ce to ranta shi alqiyamah ma bazuwansa masu karatu alqur'ani kenan. Ma'anar karatu anan ko alayi alqur'ani ko mazuwa alqur'ani su ne masu karatu kamar irin na salafus salih, bi shina karatu kuma ina aiki da doka na alqur'ani mai girma. Ina karatu qur'ani abinda Allah ya hore shi ina kamantawa, abinda Allah ya hane shi ina hannuwa. Su ne ahlul qur'an ko ashabul qur'an, wai mai qur'an zai mu ceto kenan. Kaka bayan Allah mu yi kokari. Ga dai ramadanin ya riga ya kai inda ya kai, ya karatu qur'anin mu yake bayan Allah. Wani ya ce ni ban kare qur'ani ba, wanda ka iya nan so da karanta. Shi yasa bai Allah mu koma baya mu kokari. Qur'ani da azumi manzo Allah ce gama so zo su ce turin tashi alkiyama. Azumi dai zo ce ya ke Allah bawan kani na hane shi ga barin cin abinci da shahawansa, ayinin kowane yin dukan na hana shi. Isa Allah gani na zo yau yayi wahala gidan duniya, sai Allah ka doke ni kai mai ceto. Azumi ne zo ce ya kai ba ya ke Qur'an ne zo ce farko. Azumi ne zo ce kamar ya kai Allah bawanka ni na hana shi ci da sha a cikin yini, shi yasa shahawansa ya kiyaye, shi yasa na zo ni ne Azumi, Allah ka doke ni kai mai ceto. Ana nan Qur'ani kuma dai zo mai mazuwansa ya ce ya ke Allah ga bawanka ni na hana shi bacci a dare, ina tilawa na, ina fama, ina tadabburi karatuna. Yau duniya ya gaji, ga ni yau na zo, Allah ka doke ni kai mai ceto. Manzo Allah ya ce fa yashfa'ani, shi da Azumi da Qur'ani dukkan masu ceto na su ma bayan ceto. A san ceto kuma ne ka shiga aljanna bawan Allah. Ka aka muna roƙa bayan Allah mu koma mu duba Qur'anin nan da Azumin mu ya yake. Magabatan kwarai, ana samun wani na nan kowace rana yana kare karanta Qur'ani kare. A ga Usman ibn Affan ko kowace rana duk ya shiga Qur'ani, ina shiga Qur'ani saboda ya sami da Qur'ani ke yi masa. Imam Shafi suka ce, Imam Shafi ina da saukan da yake yi 60 khatma, wani riwaya ce 50 khatma. An shiga Azumi ina sauka so 60, ma'anar shi kowace rana so 2 ke rake yi na. Shi yasa suna nan daban-daban salafus salih, kowane irin kai kawo gudunmuwan da yake yi wurin karatun alqur'ani. Shi ga muna mun zama mutane daban, kisa bayan Allah mai kokari. Akwai wanda yake kowace kwana 7 su Qur'ani, wani na nan dare ni duka ya shiga Qur'ani, suna masa wai da za a yi. Isa malum mana cewa da Allah wani ya ce kamar zo Allah ya hane kar a yi shiga Qur'ani kasa da kwana 3, suka ce wannan a iya dashi kan wai su. Akwai wasu zamani wanda yake su kibanta suna da fadala kamar wata ramadan haka. In kullum kai sauka an baka dama, kowane kwana biyu sauka, kowane kwana biyu sauka masa kai. Ke zakara iya wanda ke so kowane kwana uku yayi daidai ne kamar wata ramadan kare kai su 10. Wani kuma na da Allah a shi bai iyawa, wani kuma na so kowane kwana biyu yayi kafin a kare da ka samu so nawa, ka samu so 15 kenan. Wani kuma na da a so kwana 7 duka ya so ban Qur'ani, ka ma azumi ya kare bawa Allah ka samu so 4.
wanda kaba Imam Shafi yadda suke yi kowanne kwana 60 so 60 cikin wata daya Imam Rabuwa ko rana duka so biyu kan kowa inda yake to kai kuma ba mu kai ya wannan masa tunda watan azumi mun ya kwana 10 na farko ka yi kokari kima ka samu hizbi 20 juz'i 10 marko da ranar ka juz'i guda kafin Ramadan ya kare ka yi sauka kima kai naka amma samsam nan gaskiya bai ce ba ko bayan Allah isa don Allah da Allah mai kokari ne karatu alqur'ani akwai amfani da yawa cike akwai babban rabo cike kada mu sakaci zo mu gane mun ga ije bar mu malama da lissafin da suke yi ko lokaci suka ce da wai ma mutum ka iya so da sauki wurin karatu alqur'ani zai yi bawa Allah ajeba kanka misali kalu qur'anin ga ka kalle cikin qur'ani ka samu kowane safha ko kowane page an bashi number ko baka ba da kidaye ka samu at least ka samu wani 60 pages 600 afwan ka samu takaddan nan da gaba da bayan daya 600 pages rama kama watanka kana so kai saukacin watan Ramadan ya zaka yi so kace kai kokari kai ka kowanne bayan sallah tuka karanta safha guda biyar guda hudu karanta pages guda hudu so hudu bayan sallah asuba shaka zauna karanta takaddan nan gaba da bayan so hudu four pages in kai alle azafa karanta four in kai lasar karanta 4 magrib 4 disha 4 ka gama wannan bi mana kowace rana 4 times 5 ganna kana da 20 pages to tinga kuma in ka multiply shi zuwa ga 30 shi baka nawa 600 ka kana so kurare ne da isa wani abin da yake sauki kana mu wasa da shi bayan Allah isa kan aka fara ko bai Allah farkarwa ne da Allah kwana goma da farko ya wuce baka da naka rabo masa goma sakiyar ga ke maka samu naka rabo kama zai goma karshe in baka so kai qur'anin ma ba kana fama ka kusa kuma ba zallan karatun ba ana karatu ana tadabbure ana tafakkure ana tunani ana lissafi kadan kadan wani ayin da kasan ma'anar shi kadan tambaya ayin ga ya ma'anar shi a fasarta ma dukan ga ina ciki bayan karatun alqur'ani doki watan ramadan koyi karatun alqur'ani bayan karatun alqur'ani to baya gaji qur'ani ka duka saulara bai Allah isa Allah ya iya muna Allah ya rufa muna asiri ba roƙo Allah kwanuka goma da suka wuce na farkon ga Allah sa su mu shaida wanda yake na kwarai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala Allah muke roka sauran kwanuka kuma da saura Allah sa mu karshe shi kuma lami lafiya wannan shine nasiha mu kadan zuwa ga al'umma bai Allah mu yi kokarin mu sai dake kan batun karatun alqur'ani wanda yake mai girma Allah sa mu dace Allah ta maka kan yamma ji da yafa kira yakan ina ne sai ya sha inne ramadan da busume inne ani da aitoso duba ko inne ai da aitoso duba ko sai duba ko diya na da sai inna nawa aka no e duri 20 days kuma ko biyo aka 19 days duko eh fese duko no ana duwo che ana aka sanda no acho no eji dise e ko dia dance e se be dia tie e ama lo ana be ko yi ama e unti mi e no tena sina sense o jumbo dia o di e awon da du no e dika in mo no e se ko so me de e de ya e ko de wi e no dia da wa yo ana fata fa qur'ana yi ne nimse qur'an
ɛnyɛ ramadan deɛ wohwɛ a twɛka bi ɛde ɔmo ntam ɛnti wohwɛ a wo Qur'an ɛwɔ ramadan mu ɛte sɛ adikanfoɔ gyidiefoɔ adikanfoɔ mpa ma twɛ ɔmo anim saa mfasoɔ yi nti ɔmomfa Qur'an nyɛ ahore ɛwɔ ramadan mu yɛwɔ binom wɔ hɔ a ramadan mu no da biaa ɔmo ɛwie Qur'an ɔmo agyae bibiaa di yiyam ene Qur'an da kin kai Qur'an adisuya Qur'an adinde no e jere Qur'an no no ma hutu fo nya popon ne sachire ni e Qur'an ni mo no moti mi aye ashasu ni bi o ha wono anaju mi min biya da me du biya o wi Qur'an o bi so ha bi de bi na wo chu bi o wi Qur'an yo imam Shafi yo musu wono de wono no e ba Qur'an da ko ne wi ye no na wa kan Qur'an akosi akakosi 60 times situna khatma na se debia no wa kan sai o wi preme no ana man sa no enti yesu yo boyo ho kwade ne se Qur'an na wa fa se bia ko ko ai no ya be so to Ramadan di muwa wallahi yo wa ya die enti ne bi se ya mo sai de duwe di kan ya jo no Qur'an di kan ya ho sai ana wo ye chance ye bo hu mo le na wo fi bibi e fa ba wo ho a ni bo ju ka a ti wa ta wa da se je ko bi sheri muhammad sallallahu alaihi wasallam ka chere ye no wo se mon kin kan sa qur'an mon kai qur'an e bi se qur'an no ata wa da e ba ba ju cha die e ni amana ku shi fo wa yi no e ni qur'an na ku shi fo wo mo mon kai qur'an wo mo bi se mo ti ase ye romasana di djuma de qur'an aisha amma ye no mo enti so e de ye djuma se ni sapata de qur'an abra ese bia ye nje ki o fu ho o ma jai de se na ko ko embra so e di se sapata o ka te bi se qur'an en e chiwia o mo twa e ji o mo twa ji de o ma o afra se yakoba ko a atamo le duruwa na chiwia aba na o ka se o tu fo nya ko ko ye akuwawe menu obi a mebran se bia adichin yem man endidi man enno man endina kono die chi se wi ase wa brade ya enna me baba twa ajim edina ko aljana ko bo fami twa ajim obi a wona so qur'an ene na danfo na qur'an aba otu mfonya nkopo akwai menu obi a misiru kwa ebran se anajo anadi sayemo man enna man engine home into osori o kan qur'an se sifata enti enna me suba bo twa akye na ko fa me twa di sa ko wai ko mo se fa yashfa'ani na qur'an en akye wiya no ma twa di akwa ejira kwa di janna enti yom bi se mo se yes en ti e wayo en e ka sari e no won ti enye bi bi qur'an ko no wa edi kan fo no papa mo twa mo no e bi enti mi ensua wo mo but we see the one who did it to me Ramadan be ko dey wi no wi Quran ana musi Quran na wo sha pages na e wo mo no e ba ko ba ko 600 ana e wo mo e ti mo so fa na se bi ya o be se wo wi Quran ko so ba ko bi ya sallan no mo no wo ye no sallu bi e chi o tana se na wa kin kai 4 pages sallan no bi ya no 4 pages enti sallan numuni na na ko ne wiye yema pages ba ko ba 44445 on why 20 20 biya so de biya busum be ko ne wiye ye no times 30 na why you say sallan no simple ayya de ayya de bar sallan an ka safa ko yin nwa da je enti ye ya wiye jidiye ni bo ho modene fa ho bo ko ha ena de wetin mi abuaye isa tana hodi na ramadan ko sa wanti kan wi qur'an wa kan qur'an ya inda won su kan su biya wadi ya buro wa jai ma tafasu ako ajawo ko ka sabiya mi da sabin su ya qur'an fa ramadan su ya qur'an ya ramadan ne mono e wo bi na won chi na qur'an qur'an da kin kan usiya o kunu wo wo ma e wo wo bi ya wuti ma chi na qur'an da ko ran chi ra sawiye wo iya ne akase akwa wo wo su wadi ramadan ne kan faso en yasa dia se di e si e kono e be an fe iya
ibi ebeye Ramadan doko ne wi ne ni faso biya to tu fona ko ko wonbe ji don boye e sare ko ko ene tunu a tumu no ya wuri fin fere di yemo ya ko ko ni ti ayo e wo fo ba ko ti ya ba ba ye de ya fo ya me won fa yobon en fa je bibi ye ye kan ti ansha ko wo sha na ba en fa en maye ya ko ko se do si abo ya ko ba maye ho du e di kan e wi ye Enan suwa akano duwa eshen fin fin de chwa tuwa Yemma yemu eno suwa lewe asupu yemu Nakopa kwa ina honga Na ya kwa yekana tuwa Alam tana aya 44 Na A'udhu billahi minash shaytanir rajim Bismillahirrahmanirrahim ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا أسوك نعم نعم يو كراتم مزام تاشي كان آية 40 دهودو اندي منتنا كراتم نجيا بايا الله يا من بياني كان حاليا bayan Allah ya muna bayani kan wai su rubuce rubuce labarin batun sallanmu don bayanin rajin duka yanda za a yi sallah ijika bauta na sallah don shi ke bukatan sarkaka mutum ya yi sarki ya nasu sa'annan ya kusa zo ga wanga sallah don shi ka duba mutum ka yi sallanka yadda ya kamata hankalinka na kan sallah sosai shi Allah ya ce mana mu kiyaye duk abin da yake zai rufe hankali
farko la'alla ka sha kayan maye aka ce kaka yi wasan Usmanu sallan ba domin kaka zo kana fari wani abu baka sa rike faruwa ba kuma kace sahabbai an hane su ne saboda shan giyan su ya sa sun zo suna juye ayoyin Allah wurin sallah hadisi ya tabbata cewa atamutum ma in za ka yi sallah ba ankalinka ba Allah kana ne ya sunan shi mutum na kwana cikin sallah buka bar ma kwanan ma jinjiri bari shi kai kwana bar sallah kai kai kwana taka so kana neman gafara kana zagin kanka bai ba shi sa bari kwana ka tashi ankalin ya zo normal kai sallah abinda ke bar sallah ke cika cikin sharatin sallah shine sarki ce da shi mutu ba shi da sarki ko dole ka sallah ne dole kai shaka nuna anyon da zaka yi na akwai abinda ke kama ka yana bukata kai alwala to babu ba ruwa da ruwa ke alwala ko kuwa a babbane dole kai wankan janaba ba ruwa ya zaka yi sallah kuma ya kai sha Allah ya kawo ma saukin abu shi ce kai taimama taimaman nan kuma sauki ba wani wahala ba akwai tsakanin taimaman janaba da taimaman zallan alwala a sallah duka dai in kai shi ya wadatar saboda Allah ya rasa sarki wanda yake mai afuwa sarki mai gafara ina tausayi mu kwarai ina so mu da sauki bai so wahala shi ka mara wanga lamari duka gabaɗaya kan aka baya wannan bayani shi Allah ya dawo da mu kuma babu shakka rayuwa wanda muke yi nan mu musulmai akwai wanda yake su kuma makiyan mu ne suna tare da mu na ga cikin su ne yahudawa da krista akwai mushrike suna nan amma Allah zai so mu da batun wanda yake nasu na nasu ne ba yahudi da ba nasare su kuma irin abin da suke na kafirci da ababen da suke yi wanda yake suna tarkiya da abin da Allah ya ba su da kuma irin kiyayi da suke da musulmi mu fahimci wa kama in ke musulmi ne ke da number 1 kafi kowa kuma cewa kafi kowa na Allah ya fifita ka kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas tunda Allah ya ce ke fi gafi kowa makiyinka ai bai barinka shi ya riga ya bace isa bai barinka kowane irin dabara zai yi shi yayi dabaran nan don ya bi ya koma da ke baya shi Allah zai so mai mura bayani kan wayan ga mutane kuma mafi makiyan nan ba wai ba su da ilimi bane ba wai ba san kaman ke kan gaskiya ba sun sani don su ma Allah ya ba su kai taurin kunne a kwace abin Allah ya mai da su kanana ba su daraja sa ba su da ke maka kai abadan dole su dame ka na'am alam tara na'am alam tara alladhina utu nasiban من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل الله تيمونا ألم ترى شن بك غنيبا شن بك كليبا تنبيا أني الله كيه أما تنبيا أنا للتكريري domin ya tabbatar muna kamar lalle ke mai ganin kada gani kana shedawa kamar abin nan aka ne kuma ya tabbata aka da mahalin su kenan kan wanga halin su ke cikin nabun da yake bai bayar ba kowa ba alam tara shin ba gani ba mun gani an gani ma kuma gani wanda yake Allah ya tabbatar muna kan me gani wanda yake na sheda bai gani ina kallo kuma ina shaidawa ko abin aka ne dan takri an tabbatar kan abin da suke aka ne ilal ladina utu nasu bil kitab
zuwa ga wayannan nan da yake Allah ya ba su nasiban rabo ko wani rabo min alkitabi na daga litafi wa suwa ne wayannan mutane inda an ce wayanda Allah ya ba su litafi ai mun san su sune yahudu da nasara Allah ya ce an ba su nasu rabo ilimin sanin litafi an ba su bayan sa bayan ba su litafin nan shin sun aiki da shi la sha Allah ya ce yashtaruna dalalata she suka bar abin da ke cikin litafin na gaskiya suka zabi makansu suna masu saya ad-dalala suna simbata imana sayi anan ko suna sayi ya ko sun sayi abu abin da suka sayi anan manan shi sun zabi bata sun zabi bata imana abu biyu ne akwai bata ko shiriya she suka doki shiriyan nan suka sayi suka sayi bata imana shiriya anan shi ya zama kuri sai Allah ce wani wuri sai sai yashtaruna dalalata bil huda sun doki shiriyan suka sayi suka sayar suka sayi me suka sayi bata kamar shiriya shi ya zama kuri ko an shi ko ba mu bata aka bi kamar yayi shi yasa su nasu kenan sa su sun zabi makansu batan nan shine abin da yake yafi musu da shiriya bayan wannan su isu da wannan a in dai shi ya zabi bata kefa e kan shiriya na ya barka sha Allah ta wayuriduna suna masu so ko son su ne a same ku anta dillu sabil kuma ku bace daga barin anyan Allah imana bai rabu da ke ba in dai ni na bace ki baka saura kan shiriya ki ma shi na batar da kai ba na magana kenan yasa fa mana suke duka ne Allah ya ce gaskiya an ba su litafin na an ba su malama suka ce anan wayanda yake mafikatare mu ce da su ake zance ana magana ne zuwa kowa duk wanda yake yana karanta Qur'ani bai saulara wanga zance na Allah ya kalli ka duba mana su wayanda yake mun ba su nasu rabu da tafi su ake nan wace mafi kusa sha ce yahudawa dan yahudawa su ne wayanda ka suyin zamani da sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ma a cikin Madina dan ka musulunci zo suyin sauri sun zo suna cikin Madina shi yasa su suna cikin Madina suna da su san gaskiya yasa an ba su litafi cikin litafin nan kuma an yi musu bayanin annabin karshe annabin karshe shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai zo da shiriya zai zo yafi kowa daraja amma wannan ba annabin nan inda zai hijira yaje zauna ko mazaunin shi shine garin Madina su sawan duka baki da tarihi ya tabbatar litafin su ya tabbatar baka yahudawa ba Madina suke ba suka tashi suka ce bari mu bar garin mu mai sauri mu zo mu zauna cikin Madina kafin ba annabi ne ya zo ya fito cikin mu ne mu haifu mun tara zuriya idan fita annabi nan ma a fita shi a cikin mu suna ga ma larabawan Madina ku dai ku zauna mu muna zaman dako muna giran wani ba annabin da yake sayo ba as an aiko shi mai ko shi dai ya zo ya taimaka muna mu yake ku mu kwashi gari gunga suna wanga magana shi Allah kuma yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama iko shi ne nasu kuma su kariya ba annabi ya bulu aka haife shi makka da ya zauna makka yayin shekara 13 shi hijira zo Madina saka duba addinin nan ya samu bunkasa nane cikin Madina yasa abin da tafi shi gwada musu dan gaskiya ne amma wurin zabe suka zabi Madina saboda yana bin ya gwada musu kenan shi yasa suna cikin zama cikin Madina suna gira annabi ya hijira ya zo shi Allah yasa larabawa suka riga yayin su gani annabi
suka imani da shi idan suna nan kamar su Allah ya jira ya zo Madina musulunci ya zo shiga cikin Madina an fama ana yayar da musulunci har yanzu ya waye gare su masu giran ya zo ya taimaka musu su imani da shi na an riga shiga addini so gane kamar a ai wannan ba annabi da an fi da shi ba da ribe cikin diyan annabi Isma'il da ba kiyayya da muku Yahudawa bari Isra'ila cikin miljiyoki wane ne annabi Yakub annabi Isa kina ya biya annabi Ibrahim kuma Isaka da Isma'il ne she ku ka fito wuri Isaka lar wasu ka fito wurin wa wurin Isma'ila ai da diyan yayi da kai ba fada amma su mai da abin nan kiyayya tunda ya fito cikin diyan murafannin mu ba mu imani da shi ya da cikin larabawa for what su ba sai da abin Allah yi ba shi to inda aka nan ne su ba da su imani da shi ba yasa suka saura yanzu hukuna ce ma larabawa kama annabin gaskiya ya su su suna ana zaman gari yanzu da mu zai zo taimaka muna mu karbi gari Madina dan wurin zaman shi kenan kun fi kowa sani yasa utuna su da kitabi sun san wannan amma shi suka saida bata suka saida shiriya suka zabi bata sun saida shiriya suka sai bata suka zabi bata suka saka shiriya shi suka ka zauna cikin suka zauna ba su imani da shi ba wangan ma ba shi bane wannan ke wata shi ba shi bane wanda daban ne ba shi muke nufin nan ba bai yi cikin larabawa shi Allah ce ta lokacin da fara kuma wayuriduna ko kuma musulmai da kuka imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suna son ku kuma antadullus sabil kuma ku bace daga bari anya wanda yake anyan kware ko anya ta farki wani kamar daiciya wanga shine halin yahudawa abin da suke yin kenan isa bai Allah kan wannan duk ba kafiri duka makiyinka ne aka Allah tabbatar kafiri duka bai taba yadda da kai kafiri duka in ya yadda da kai shi ya gan ya dawo da kai baya ka zo cikin addinin shi walan tardo ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum wayanga yahudawa da nasara ba da su taba yadda da ku musulmai ba abadan face me shi kun komo kun bi addinin su lokaci kuma da yake kenan Allah ce can waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa Allah ce sun su ne su wannan kai ba yahudawa da kuma ku kafirce kamar yanda suka kafirta she dukanku ku zama daidai cikin kafirci wurin Allah isa kafiri bai taba yadda yake mun muna fama mu jawo su zo cikin addinin musulunci ta hanyar limana da da'awa ba fada ba amma shi kowane anya duka shi ya bi da mu ya koma da kai yanda za addinin kai ci gaba dai a bai yadda haka taba yadda kamar kafiri ya saya ina so addinin kai ci gaba wannan bai yi sam suna su Allah ce yuriduna an tadullu sabil kowane lokaci kana fama da sallanka wa an baka hulijin sallah an baka dama kai azumi ayi kaza kana kama an ba kana walawa bal ma yayi ma cikin azumin nan ma a kawo ma a taimaka ma gashi ka baka sikiri a baka miliki a baka komi limtin a baka kai azu a baka yadda ko kai azumin da ya kamata me shin na bukatar wani maslaha ina da personal interest wurin ka iya dunga ina baka kana karba ina ba kana karba ina ba kana karba wani ran dai zai magana baka ce komi do kana gashi kamar shine mutumin kirki ya zo na zuwa ba guba cikin addinin ka kana karba kana kamar yana baka good idea ashe menene bad idea don ya batar da kai cikin addinin ka isa wanga anya suna bin ko ta wani anya don su batar da mu sawa'an anya ne wanda yake tabbatun kudi ya bi don ya batar da kai in ya kai ma burin ba da ilimi misali ya bi don ya batar da kai ba gashi makarantun ba muna kallon ba kada su shigo ciki
yanzu ana so a karbi abin naka makarantar ma ai ya zama nasu abin tafiya kenan sha kawo ma doka na hukuma hukuman kuma dokan na yafto da shi iya ce ma ai kasan turi ake yi mun doko wanga manhaj ko wanga curriculum ko wanga syllabus yanda ake yi daga UK kenan in ka je Italy aka ke yi in ka je Germany aka ke yi in ka je America aka ke yi in ka je kaza she muna nan Africa muna zaune abin da yake zai dace da mu al'adunmu da addinanmu she ga an kawo na bature a ce kai na kan na rabu da shi ka ma na bature nan karika wannan duka waddul awayiduna anta dillu sabil ya goma cikin wannan curriculum ne kenan ba komai an sa mai suna secular education manan secular education fak din ani dunya afidda araba sakani me addini rayuwar addini yifta cikin sam a bari batun rayuwar dunya isa ka duba karatu da ke yi yanzu da la Allah ya roje shiku ana bashi tarbiya ne ana dadabta da yaro nan ne ya samu tarbiya akwai ladabi ya zo da shi kaga won sa ba shi yana dashi da adunmu aka bin ke tafiya yanzu ka samu ana gwarma yaro nan shishi wane ne ya zai yi ya zama shishi ba yana zai rayu da ku ba shi ka same shi waya je su ku ya bata ya je su ba won abu cikin ba batun addini cikin yasa an fi da wasu abin da yaro zai yi domin ya samu lahira ko mishi duka duniya duniya manan sekula nan kenan bai Allah an fitin duka waye wannan wannan wanda ke wayan duka control bai wuci yahudawa ba bakiyan mu ne mu kuma da yake mu zama yuwanta wa mun je karbar ranci an sponsor mu shi yasa abin da suke son dole shi an yi shi ka yaro yazo ba gona mai da bi cikin karatu ana kwace komi yazo gida ya ga dama gaisuwan ma ai ba dole bane ya ga da batu addini ba shi cikin masam amma da kana ga ana gwada ma yaro wasu a batu addinin shi ina ganewa in sa sabu yaro ko ka je yaro bai da kunya ba haka bane lamarin sarin karatun nan ne ina muka doko shi annu waya ga baki ya kafirin nan mu kuma da muka yi so mu yi namu da addini ka sabu ga mu nan talakawa ba mu da kuwa mu yi komai in za ka ma yi ma ba ya dama sha ce kana so yaro ne kauye ya zama ba kauye bai wayewa to wayewan da karatun wayewan shi ga mun waye gari ga mu nan mu ne ba mu ci ba mu nan kuma ba mu ce ba kuma ba mu zauna ba shi yasa bai Allah wan ga duka yana cikin sharri su ina yake wani lokacin ma na nan da karfi za biyo ka karfi a yake ka dole dole ana mun gan da yawa yasa yanda mai shi zai yi duka kar addini samu tabbata misali mu duba Libya mana kan mutun Gaddafi amun gani ko batun Saddam waya ke shi ka duba na Libya misali ga su Afghanistan ga duka ana wani abu ne she a ce ma kaman an sa ku daki an daure ku kware ku sori guda sarki guda shekara da yawa da 40 ya lafiya shike ma shaka rudu maka tunani ba ba an yaki bai shi an kare karfi za shigo duba yadda aka bi aka shiga dafi misali sarki ne an ci amfanin shi Africa dai shi ce ba garin da yake bai ci amfanin shi ba khaso West Africa ga shi ma nashi ina ga kamar ina hidiman addini kenan bal ma wayanda ba ba to addini ma ba sun sha me sun sha su ma patrol su na wani wanda ke cikin garin Libya ina wahala komi daidai ba wahala ba komi sharan kamar a ba abin da yake cikin garin ake so robo wa ina tafiya ya gina masallaci ya gina makaranta ina wasar da kaza yana abin da yake yin na ba su ya ka tabi ko na anya rana dai kawai Gaddafi ya tafi an bi an kashe shi kashe wani walakanci sheku yan gari ma kuna kan ce maka muku to yanzu bai ke faruwa la rayuwa mai kyau wala addini mai kyau an koma baya kwanci gaba to wa yuriduna an tadullu sabil duka kana cikin isa murka musaura baka addinin ka da kyau saura kana don ka bi kuma tunda ka nemi taimako ya wace baka ma ka yaki dan wanka an nushi na kanka ba sai kai ka bani sam ina da wani abu cikin garin nan
abin guda ne kenan shi yasa kafiri ko ya kai bai taba yadda da kai ga mutanen Saddam yanzu ana kuka inda mun sani ba tunda Saddam ya tafi garin bai taba kwatawa ba ba limana ba kwanci hankali a ce Iraka magarin talakawa amma abin da yake shin nan shi ya abu baya shin nan ba ka sani amfani yasa aka ne in ga mutum ya shiru da Allah baka ji nika da kyau ne an kyale ka amma ran da ka tashi an me an tabaka misali duwa abin da faruwa cikin Israil da Palestine ana kashi kowa ya shiru balarabe dan wanda ya tashi ita ko dan washin nan kuma shi kuma ya shiru na kallo saboda shi bana da wani interest ya tashi ya shiga cikin hu shi ma akwai nashi ina tsoro abu ya same shi sa'an shi ana kallo ana kashi yara ana kashi mata kullun jini ya zuba wallahi almusta'an kisa bai Allah ka sani Allah daga ya gaya ma kaman ba yahude ba nasare zo makiyan mu a zo makiyan mu shi sa sai Allah ce muna la tattakhizu alyahuda wan nasara awliya ba'dum awliya ba'd ka kurke su abin masoyan ku ba su yi muku wani abu shi yasa wanga abinda Allah ya gaya mana kenan tambaya anan to me yasa amma suke so mu bace dole shi mura dini mu don atafira ke da wani arne ma ya ce maka wani aya duka daye ne wallahi ce duka ba daye bane ba daye muke ba ya fadi ma wani magana murkan na za mu ru Allah ne ko an ya kabilu ina fama kai shi ma daidai ya tambaye ka a to me yasa musulunci kai baka dama ku musulmai ku auriyan krista amma suwa su aure musulma ke bayan duka kama bai ba ba daidai ba sai kai musulunci kenan ba wani inda anda shi yasa me yasa suke so mu bace mu zama irin su malumu suka ce saboda sunnan surga sun bai sun kare inda mai shi kuma ya bace ya kare nan ai bai yadda ke ka saurakan shari'a da mu shi ya san gaskiya mu ya san gaskiya she yake bi yasa ke bai yi ya ce kamar zai ce makama kamar yawa ce kamar misali muna na sha ce ka hukuman Ghana misali za ta taimaka ma musulmai karatun su ci gaba addinin ci gaba ko menene ka amfadi be shi na so musulmai ina so kaza amma ko ya ga tunda shi ba musulmi bane ko ya karkata shi akai wazo ga waye ga yafi da wuri yake addini ken yazo ya ma ziyara ne abinda zai baka nan be ta ka karai kariya be yi sai dindin sheki na ka ci gaba finashi a shi na shi ci gaba ya firaka isa bai Allah ko ya kai addinin nan kimar addinin ka kasari addinin ka kiyaye addinin ka aka bar wuri ya shigo ciki muna nan aka ce saboda me an buri an waje zangon minister ko ya so da shi nan zangon nan ai ya mura dadi ko aka raba ma'anan shi musulmai amma ina yake ina suke la Allah sha ce kamar a a cikin yaran mu an ba da scholarship ko shikara yara kaza kaza mu gani su a gar su zubai ko university duka muna da yara adadi kaza amma ka je mu ne akalliya mu ke da karanci ya kamar dai an raban nan mu ma namu yi da ko aka nan ba amma mu gani suna ne Zambo Development Fund tunda dai fund ne ya mace mai ko so ga yaran mu mu gwada mai muke so masallace da su ishe mu makarantu su ishe mu yaran nan ko shekara muna fidda yara fiye da dubu sun kare senior high resources masu kyau nawa su shiga university nawa ne ba mu sani ba ka ne muskura shi baka samu ina na haka na ta wanga inda wai an ce gari musulmai ne ko musulmi da karfi da shi mulki muna turawa amma nan kai ka tura a ce goma
kana fa bude gofa ana fa kullewa shi sa wa yuriduna an tadullu sabil tunda me shin shi ba shi kan shiriya ke ka je gobe ka zo ka samu masayi zaka ma dinin ka aiki a bi nabi usko ce kama abinda suke fama mu bace wai sunna sune awliya wa shaytan sune mace makan shaytani don Allah ya ce mana can shaytan da me ina da masoya suna ce ba kama shaytani sai lokacin shaytan ya ce ma Allah kama inni Allah ka fifita annabi Adam a kaina la aqudanna lahum siratakal almustaqim Allah anyankanna anyanka madaiciyan na da ka aje kama su musulmai masu ru Allah su bikanna na saya ka anyan na in tare wannan anyan na sai wa shaytanin na malama suka ce kama bai ce muna ala siratika ba ko fi siratika ba la aqudanna lahum siratakal mustaqim anya antare in kira kan ina kan anyan nan ne bai bar wani ya shiga in kuma cikin kuma yake kuma yana fa wani ke cikin ya fidda shi ya fita ta ko ta wani anya shaytani ya bi ya hana ka misali ai ga muna mu musulmai ne shaytani ya bar mu bai bar ka ba ya kike kike cikin nan yana fama ya fidda ka goma ika kafirce yi mugun aiki shagiya izina ciriba yi abu kaza lefka daban daban da kana cikin ma wanda ya saura cikin ma dabara ne sallan nama yi wasa da shi yi shigan damanka duka yayi ma karshe karshe bari ka futa saka bari wanda ke fama a sa shi kuma cikin kuma shi tare baka shiga la'aqudanna lahum siratakal mustaqim shi sa lamar shi tare kenan isa waye ga kafir ba kallon ga sune mace makan shaytan suna ta shiga cikin aiki shi ya doke su aiki suna mai aiki isa dole su sare mu daga bayu an tadullu sabil mu bace mu bar anyan nan Allah sa mu dace Allah ce maka shi sa wanga shin abin da yake akwai gaba da wanga lamarin shi mu ta kasasa sosai kafiri bai taba zama masoyinka ko masoyin musulmi abadan an ce dai mai bai gwada kuma mai fada da su bara sama sama limama limama da su halayya masu kyau iya bai shi ihsani yanda za a yi bai shin na musulunci ba shawa misali kuma cikin zaman da kaga cikin abin da suka bata akwai gazul fikri an yi kaman musulunci addinin ta'ada ko haka nan ba addinin ta'ada ne ba shi ko kuma shi na wanga ta'addancin ga da wani tufa daban ba shi shiga me shiga musulunci ko haka nan ba doki tun abin da kama yan talibai zuwa ka zo ka shiga cikin Afirka mun ga yan jihadis na Burkina ga ka zo Boko Haram na Najeriya ka zo ya sunan nan Somalia ga bar sauransu ga duka sun ga ka samu me shi da sunan musulunci yake yi amma ana kamu wayan sun ma ka saba musulmai bane to taimako na yake fitowa shin ka sa ga musulmai ka taimaka musu la walla ana samu taimako su na fito wuri kasa kan kafirai nan suke taimaka musu shi sa addini amma addini kamar addinin nan addinin musulunci addinin ta'adanci mu muna kokari mu ga da mutane kamar addinin musulunci nan addinin zaman lafiya ne ba ta adanci cike bar kowa san wannan yasa wayuriduna Allah ya ce suna kuma so mamu musulmin kuma anta dillu sabil mu bace daga barin anya a fidda muka anya bar da ciya na'am Allah wallahu a'lam bi a'daikum No. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا الله يقول والله أعلم بأعدائكم
duk abin da suke son ku da shin ga na batanga da fama da suke yi ga dukannan bawo Allah baka sani baka san cewa shi Allah kuma a'lamu shine wanda yake ya sani ko ya fi sani bi a'daikum game da sha'anin makiyan ku fiye da ku Allah ya san makiyan mu duka ya san halin su ya san mataki da suke duka fiye da mu yasa bawo Allah tunda Allah ya san su kamar ga halin da suke kai wa khasa abinda ke da karfi cikin da su batar da mu daga bar addinin mu yasa kamar ana ce tasriya ne kwanta da hankali ka yi addinin ka yanda ya kamata ka kama addinin da kyau Allah ya sani makiyan kuma shi zai sai da zai da su wanda bai gwada ka zo na kan last ah insha Allah ta kafa billahi waliyan Allah ya ishi mu Allah kawai ya ishe mu ya zama wanda yake mai jibincin lamarin ku wanda yake Allah ya zama waliyin sa ya duka majibincin lamarin sa Allah ya ishe shi kisa muna addinin nan she mu san ba wanda muke addinin saboda shi cewa shi Allah gaisayin daka sannan kuma wa kafa billahi nasira in kana bukatan mataimaki kuma wane ne mataimakin ka Allah yayi shi kai zan mataimaki bi taimakon ka isa wanga shi da lamari imana ana so gwada mani wanda ya doki Allah ya zama wani shi ke jibrita lamarin sa shine mai gidansa shine komin sa Allah ya ishe ka wanda kuma ke neman wani taimako bari taimakon Allah nan ya ishe ka in ka sai kan wanga abu kana addinin ka bawon Allah lamarin maki yi wallahi bai iyaka bai iya wasam amma ka fara sheki kana girgiza kallon koshe kaje gaba yau ka koma baya dan mafi yau musulmai nan muna samun ka ba mu samu ga cikin ba mutum bai san dashi ba bai ma san inda ya fito ba lai san dashi shine me ba mu da fahimtar addinin musulunci muna addini kan jahilci she bar mutum sani Allah ma da kansa ya gara baka san me yasa kai bautar Allah ba baka san ya za kai ma Allah bautan ma ba me Allah ke bukatan wurin ka me ke bukatan wurin Allah shi yasa duk wanda ya maida Allah shine bai jibinta lamarin sa Allah wa ga ya maka fa billah Allah ya ishe ka komai yazo Allah ne komai yazo kake bukata wurin Allah ne abinda zaka yi duka saboda Allah ne wa ne saka ma shi Allah wurwa ke roka sakamako wurin Allah komi Allah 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 shi zai ciye da kai tufar da kai ba kai baka lafiya ya kiyaye ka gabar makiya me neman wani gudunmuwa taimako Allah ya baka nasara ya taimaka ma baka samu shurun kowa shi wurin wa shi wurin Allah isa mai da Allah mataimakin ka mai da Allah mai jimintar lamarin ka Allah sauran batun makiya su yi kariya magana ya kare isa can Allah ke ce muna allazina qala lahum an-nas inna an-nas qad jama'u lakum fakhshaw fazadu imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil sai kan wannan addinin kan na addinin Allah ne annabin ka annabin Allah ne ke kuma bawon Allah ne kuma kai mutumin Allah ne sa wanda ya kama Allah da gaskiya Allah ya ishe shi kaifiri bawon Allah lokacin nan su wannan makiyan nan shi kabar lamarin su ka ba shi Allah subhanahu wa ta'ala da wannan shi za mu yi rayuwa wanda yake rayuwar addini shine lamarin mu shi sa ba Allah ka sai sayin daka in kai musulmi ne ka sai kan musulmi isa musulmi kwana kwana musulmi mai kala biyu ba ka samu wanga abu makiyi wallahi sauki da iyaka sauki ne Allah ya sare mai ina so ya batar da kai ya batar da kai ina so ma ya kare gama da kai ma sauki ne wasa Allah ba isa bawo Allah in ke musulmi ne sai ke musulmi
haka bar sau da abin roman duniya kaje kana abin kafirci da mafi yawan haka nan ne manya muna da su muna da manya da yawa amma mai shi saboda siyasa ya ki ya tsaya sayin daka kan cewa shi musulmi ne kawai ya kare me mutum zai ba ka bawon Allah alal Allah ya sheka kana da Allah kana bukatar wani kuma taimako kuma kana da Allah ka ni alkawali kaman rikashi yayi sheka kana bukatar wani taimako ruwan kuma ba shi shi sa kullu yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkal almu'minun wanga ya zama shine shi'ari mu mun huta kenan na'am من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وأصينا ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا واسمع غير مسمع وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون Na'am Allah ya ce muna kuma har yanzu game da sha'anin wayannan Yahudawa shi Allah ya ce muna minal ladina hadu naga cikin wayannan da yake hadu bi ma'ana suka tuba suka komo zo ga Allah hadu ana nufi da sunan Yahudawa shi Allah kira sunan hadu ka abin da suka fadi inna hudina ilaiki ma'ana raja'na ilaiki lokacin da suke ma wannan dambarki bauta lokacin da Annabi Musa alayhi salatu wassalam yaje ganawa da Allah ya bar musu dan uwansa Harun bayansa wayanga Yahudawa ba Allah samar su bar Fir'auna sun riki dambarki ya zama abin bautan su shine wannan karamin dabbar da suka yi suna mai bauta bayan Annabi Musa ya zo da hushi ya kama Annabi Haruna ya jage Musa ya zudda wannan allon da Allah ya bashi kan hushi so kama daga baya so kama mun kuskure Annabi Musa ne muna gafara suka ce inna hudna ilaiki ce ya Allah mun komo zuwa gare ka saka sa mu suna Yahudu kan bayani maluma shi sa sunan Yahudawa sa abin nufi anan allazina hadu wai sune wayannan da yake Yahudawa Allah ya ce min allazina hadu min ana suka ce li tab'id ya zama ma'ana ba'du allazina hadu naga cikin sashin wayansu a cikin Yahudawa an samu wai sunan yuharrifuna alkalima suna masu jujjuyawa suna juya alkalim shine zantutuka wannan take na zantutuka na Allah ne yake ya basu an mawadihi daga barin in ma'ajiye wannan maganan nan inda Allah ya aje magana shi suna juya wannan magana suna juya suna basu wayansu ma daban-daban wai suka ce kama min allazina hadu naga cikin wayannan da yake Yahudawa shi mu kadara mu ce qaumun akwai wasu jama'a yuharrifuna alkalima su aikin su ne suna masu sakewa suna jujjuya ma'anan kalmomi na Allah ko zantuka na Allah amma wadu'ihi amma ajiyanta inda Allah ya ji su halin su kenan
yasa ma mu sashi cikin Yahudawa suna jujjuye magana ko kuwa daga cikin Yahudawan na ko su jama'a cikin su ba dukan su bane akwai mutane kirga cikin wasu jama'a cikin su su masu jujjuye tukana Allah ne daga inda aka makunciyan wannan zancin na aikin su kenan yasa wayan ga mutane Allah ya ba su litafi at-taura da injila amma su wai su maganganu wayan da yake bai dace ba suna harrafawa imana suna sasakewa suna juya zantuka daga bari inda Allah ya aje wannan zantukan nan malluma suka ce daga cikin abin da suka yi na tawili suka sake wazantukan nan su yi wazantukan da yake bai dace ba na farko kan batun annabi Isa suna ce annabi Isa da kansa annabi Isa ina da nashi me ina da nashi lefi sun ce annabi Isa bai cancanci ya zama annabin Allah ba wai yaro wai diyan zina ne ai face ta kan yan zina kisa bai dace Allah ya bashi annabci ba suna wanga magana shi yasa ire-ire wanga magana ga al'alin cikin litafin su sun saka ba annabi Isa menene manzuni Allah ya koshi kuma anya na zai bi ai foshin ga duka wurus ba gari ba amma sun juya magana annabi Isa zaka mai kariya duk wannan kai fish ba da uba duka ba bai kamata ya zama ba annabi ba sa ba mu da shi kuma sai kai wannan ki yayi har ya kai suka nemi su kashe annabi Isa har suka ra cewa kaman su sun kashe Isa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wannan maganar su ne kan cewa sun kashe annabi Isa manzo Allah na su kashe shi wannan maganar su ne amma Allah ya ce mu da kaman me ba qataluhu amma su so su kashe kuma cikin haƙin abin ga fitina Yahudawa da sharri su su kashe ba annabi sauki ne wurin su in dai kashe ba annabi sauki in ganni zai zama war wahala suki a kashe ba annabi shi sa suna su har yake su kashe annabi Allah ya ce ba qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu amma sun je ba su kashe shi ba samu ba isa kan aka nan cikin halayyan wayan ga Yahudawa kenan sassakewa zan tukar Allah daga cikin shani bato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa sani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa sani suna ga malarwa kama ai shi ne wannan manzon nan da yake muntazar suna giran shi sai da kafirai ai zama madinan ga wannan hadafin mu sun fi kowa sani amma don bayani annabi duka cikin at-taura yana nan amma da annabi yazo suka ce me laysa hadha huwa ar-rasulul muntazar wanga ba shi ba annabi ne ba me yasa ya fito cikin darbawa wanga sha'ani su kira ina ga cikin wanga taharifin da suke yi suna sake zantuka da Allah ba su yadda atta mahukunce da yawa sun sake hukunci in mutum yayi zina yana da mata bai kamata yi mai jifa ne cikin alitafin su amma manzo Allah ya tambaye su lokacin da aka samu wani ya wannan cikin su me suka ce a me shi ne ana kunyanta da shi ne me shi na a sha a kunta fuskar me shi adibi ya suka jaki su dunga yawo cikin ana kallon su ya kare al'alin Abdullah ibn Salam ya ce manzo Allah yana cikin tafin mun nan ka in be shi a jefe shi ya mutu sabo da yawa an sake isa har yau ga kala karanta nasu litafi an masa aka sake abin da ke da dace da su rayuwar su abinda Allah ya ce da yawa na sakewa misali zamanin ga wani addini ya taba zuwa ko litafi ya sauko da lamarin batun ya sunan shi batun ge wani ya zo da shi bashi bashi ko litafi amma su rufe wannan gaskiyar na ana so a tabbatar da shi ko namiji a wurin namiji mace ta auri namace a dunga ana wasu abin ma dugo abin da bai dace ba a bar kowa abin da ka auri dabba mace ki auri dabba namiji ba auri dabba mace ah ba da yawa mutum ya sake rayuwar shi namace zama namiji namiji zama namace sauki ne ire-ire wasu hukunce da yawa suna ka ba komai ban aure su duka rashin yin aikin da litafin kenan ka tabi a ce ka ba shi litafin
ba ka ai masu masawa abin ya tabbatar da shin nan ba Yahudawan bane su zaka sa su ne gana gana muke nan na mara Yahudawa ne ba su magana ba su magana su ne gara yin Krista amma wasu kuma suna magana wanga cikin rayuwar kenan duk abin da Allah ya ajiye duka sha sake ma abin nan ajiyarsa hukuncin da Allah zai aje sha sake ka kawo wani sabo daban shi ga ba tabbatar da adalci a cikin rayuwa bisa aka suke Allah ya ko wasu jama'a cikin su ko wasashin su amma ko wani sura nan rikakku ne sun rika addinin su yanda ya kamata shi yasa bayan sa kuma Allah ya ce suna masu cewa wa yaquluna sami'na wa ata'na wa asina afwan suna masu cewa mun ji wa asaina amma mun ki ba mu aiki da shi aka da same su sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ce ma in kai musu magana su ce ma mun ji yaquluna mun ji amma yanfa ba mu aiki da shi mun ji maganan ka amma mun saba da horonka duk abin da ka zo da shi duka ba mu ji wanga ka magana ya kai matuka cikin rini sosai magana wanda yake mai nauyi cikin halayya na banza cikin na lamarin Yahudawa kenan shi kawai shi suna masu cewa kuma lamar ba haka bane wasma ghayra musma'in suna ma ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama isma kajimu amma ghayra musma'in ay la asma'aka Allah kar Allah ya sa ka zama mai ji mai saulara idan ce nufa imana bazu Allah ka ji mu amma kada ma Allah ya sa ka cikin masu jin magana imana Allah ya kurmantar da kai wanga zagi ne da reni zo ga manzo Allah alaihi salatu wassalam suna wannan amma ta kama gaira musmaina bada maraka bai asammaka Allah Allah ya kurmantar da kai kaka ji abin da kai faduwa ko kuwa wasma ghayra musma'in sanan ka saulare mu amma abin da zaka ji mun ga kar ya zaba ka ji magaran da yake zai faranta ma rai abin da zai barka ji dadi sam kaka ji kar Allah ya saka ji magana wanda yake mai kyau dukkan ga sura wasu faduwa ghayra musma'in haka zama kasance wanda yake mai ji abin da yake zai fara ka samu nasuwa ka samu kwanciyar hankali almuhim suna addu'a ne asali shi da addu'a mai kyau ne amma sun juya shi su kan nufin su suna su gwada kamar cewa kamar Allah ya kurmanta da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wanga cikin hali Yahudawa kenan ba abin da zaka ji duka kaji magana dai kana kin shi kaji magana mai kyau sam kan mutu shi ayan nan Allah ce muna ghayra musma'in waraina kalma wanda yake ra'ina in mun ce ri'aya la larabanci da mara cikin lugar larabanci cikin larabanci aka ce kamar ri'aya bi ma'ana kiyayewa mura'at kula da abu mutum na kiya abu yana kula da abu dama abu mai kyau ne amma wurin Yahudawa tana da ma'ana a wurin su suna masu cewa kama waraina su abinda suke so da kalman ga suna so ne su gaida manzo Allah kan cewa kama Allah kaman kai wawa ne ma gowuta kalma gowuta su wurin su a wurin ba magana mai kyau bane kaman zagi ne amma faduwa wanga dukan nan suna yi ne in ma sun ce kama kiyayewa ne a ta gaba Allah ya bar mu sakaiwa kan ba nufi su kenan ba sa su wurin su da Allah ya ce muna kama la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma ko ta Allah ya ce mu hukum mu'minai wannan kalma ra'inan nan ma'anar shi a wurin za su gira ne kamar yana bada ma'ana ka wawa wanda bai saba ga yake cikin ba amma sai musulmai na yi su wannan wayar da nan shi Yahudawa yana musu ma ina musu kama ina musu dadi sai Allah ya ce ku bar cewa ra'ina kula da mu ka saulare mu kai kaza
kuma rufadu wa ya kamada wani maganar su shi yasa wurin su zagi ne kan cewa kawai me mutum bai wauta da yawa shi yasa abinda ke cikin ne huku ce kama unzuruna huku ce kama lazgara ila waqulu unzuruna kagira mu da lugar larabanci yafi da murin su yana bada ma'ana kan cewa kama ba magana mai kyau bane insha Allah ce muna wara'ina layyim asratihim bana walakanci kunya suru dukanga suna yin ba wa annabi wanga addu'a ne amma sha Allah ce abin da suke faruwan dukanna layyim bi alsinatihim bi ma'ana suna masu karkata harshen su don musu fadi abin da zai damu kai manzo Allah wanka suke cikin shi yasa in ga ji maganar nan kamar ya kamata maganar mai kyau cikin larabanci su wurin su ba ka suke nufi ba su sun karkata ma'anan nan zo ga ma'anan da su suke so a cikin maganar su layyam bi alsinatihim suna masu karkata harshe su fadi wannan maganar nan ya dace da abin da cikin zukatan su shi kawai Allah ce da wa tu'anan fid din kuma suka ne a cikin addinin musulunci don mushe da addinin musulunci ba isa wa ta'anan fi din suna masu fadi wani abu wanda yake sun yi ne don a soka addinin musulunci don farko in mutum ya ce ma kaman ka ce kaman ji she ce naji amma ban aiki da shi naji ban aiki da shi umurninka ba shakka rene ne sosai nabiyu mutum ya ce ba kaman kai ma saurare ne amma kar Allah ma ya sa ka ji me magana mai kyau da wasu ke da annabi suke Allah ya kurmantar da kai da annabi suke wanda ya zage annabi ba yayi me ya suka cikin musulunci na karshe cewa su kuma abin da ya kama abin walakanci da tsoro da abin da yake bai dace ba duka ya tabbata kanka layyam bi alsinatihim wa tu'anan fid din suna nufin da wannan cikin maganan su su wani zagi ne da suka game da nakasa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama mai suka cikin addinin musulunci shi yasa Allah ce muna to muji walau annahum qalu sami'na wa atu'na to me ma zai hana da wai ma sun ce mun ji wa atu'na mun bi umurninka bancin cewon su sami'na wa asaina mun ji mun sahabanna da su ce kaman mun ji mun bi abin da ke bukata wurin su kenan da muna bukata wurin su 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 girma mu su kalli Allah kawai su ji kunya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su tsoro Allah su ce mun ji mun bi da yafi musu da cewa su kama mun ji mun kinna nabi Allah ya ce wasma na yi nan wannan la kana khayran lahum Allah ya ce sannan kuma da su ce muna kama wasma wanzurna ku sannan ka ji mu sannan ka ji mu wanzuruna mazo Allah kuma ka saulare mu ina da kyau ka waiwaye mu ka dube mu badala su ce kama wasma ghaira musma'in da wannan da ce wasu wasma wanzuruna ya kai mazo Allah alaihi salatu wassalam ka ji mu sannan ku ka waiwaye mu la kana khairan lahum da wannan ya fi musu alkhairi wa aqwamu da mafi tabbata ko daidaita fiye da abin da suke fadi wannan wa aqwam ya fi daidaita da kuma mafi tabbata cikin rayuwarsu da addinin su gaba daya saboda Qur'ani da kansa shari'a ne ba bata bane Allah ce kaga nan ya kore abin da fadi gaba daya Qur'ani kenan in sun fa abin da fadi wannan Allah ce bai rayu da shi ya zama zagi ya zama walakanci da su bar wannan mana aka yi musu magana su dawo mun ji mun bi ke manzo Allah kuma ka zama wanda yake bai ji da mai kula da mu
kaji abinda muke fadi wa kalura da mu abin za mu fadi ma kaji ke ma magana mai kyau ne sannan kuma Allah ci da wannan nan kawai ma ai da shi yafi musu alkhiri ya kuma yafi daidaita a cikin rayuwarsu da addini gabaɗaya da su daidaita kenan amma tunda ba su fadi wannan ba sha Allah ce walakin la'anahumullahu bikufrihim to abinda suka yi ganna Allah ya ce abinda yasa Allah ya sine musu bikufrihim ay bi sababi kufrihim saboda sanadiyan kafircin da suka yi ga Allah da manzonsa sai mutum Allah ya la'ana mara la'anan sinewa Allah ya kore ka ya fidda ke daga ban rahmansa kana tafiya ba albarka ba rahma wallahi ka lalace saboda sun kafirta sai kafirci su yasa su wannan fala yu'minuna illa qalila shaka same su ba su imani sam illa qalilan minhum face kadan a cikin su suke imanin nan shaka same cikin su mutane kadan suke imani ko kuwa afala yu'minuna illa imanan qalila shi ba su imani da Allah ba su dama yafi musu alkhairi fiye da halin suke ciki shi yasa Allah ce fala yu'minuna illa qalila ba su imani face imani wanda yake kadan ko kuwa a face kadan a cikin su suke imani da zance na Allah su yadda da Allah su yadda da abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi meza kuma abinda suka fadi ga dukan ga samina wa asoina mun ji mun ki ba mu bi umurnin ka sannan kuma ke maka saurare mu kuma kare mu Allah saka ji zagi ne dare ne wanga magana na ba imani ko magana suka fadi wa kuma saurare mu kula da mu su suna fadi wannan dukkan ne saboda karkatan haishi idan ya ci da bi cikin suka tar su ke zan walakanci suna ma annabi wani addu'a ne daban Allah ci dukan ga tunda mai wanga ai bai imani ba da wanda ya imani yayi kadan ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama isa hali yahudawan kenan ko ce wai su a cikin su halin da suke cikin kenan isa mu san su mu san yadda suke tafiya da addinin mu isa a cikin rayuwar muna tafiya sai ga wani ya tashi wani lokaci ga ya kai an fito an zagi Annabi ko she mu tashi muna hi muna kuwa an taba mu she kamar ayin shurun ana na ayi magana wo tashi mu muna demonstration muna nana fasha bi shurun wo shi kada mu shiga ji kamar wo ayi actor wani film an bata Annabi ko an bata musulmai aka dan suna muna aka ne she tashi mu yi kuwa she wani ba fita ba da hankuri aka bige tafiya ba su barbu aka da dun ga tafiya da mu she kuma mu mun sai daka a maganar nan guda ne in muka yi tsoron Allah muka yi hankuri muka tabbata kan addinin mu Allah ya shiga tsakanin mu da wayna muke yanna kamar da yace mura can wallahi a'lamu bi a'daikum kwanci hankali ne Allah ya fi mu sanin su kuma yana da iko kuma me akan su ya iya su insha Allah ta'ala Allah ya sa mu dace Allah ya taimaka muna mu sai da karatun mu anan shi kuma Allah ke mu gobe kuma shi mu ci gaba da karatun mu insha Allah ta'ala idi kai fa ya di sun ho ene ka kai kai tafsir ajna aya etoso 44 ewo surat ali imran mu bibiya otun fonyan kopo efre eka jrese na manhu don biya suratul nisa afwan suratul nisa alam tara ila alladhina utu nasiba min alkitab watu mfanya mpapo wase inti wa ye kasawo ho anawaka qur'an ana kremoni biya eti ufawanishwe ana wanhu wa muwa don biya yankopo ema wa mochafa ewa muma ni muana weye kasa mafajifu eni Kristofu ho ne mo no dudu wono ejina wo mo amoye jiwfo wo mo ena e ka wo asami otu fanya kopo asisa kopo fo no
manhu se edi woma bi edi ama womo womo wo chefa womo nimdie anyan kopodo e womo momo de mo de omo ya ni da na echi no de no eyeye yashtaruna dalalata womo edi anokore ekoto ira that is say anokore na omo aja anokore atoo e na omo to ira kwan a omo jina so se omo enye papa fo na so enya me somo fo eno wo chi no so wa yuriduna an tadillu sabil wa mun pese emra o mayira awie no e na pese mun so a mojere anokore kwan so so wa mun twemo emfiri sa kwan no so na mun yina mun yira preko se ko ka chakare waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa wa mun peyina ene se an ka mun so mun ya boni yafo na mun ya ayira fo se de mun se ayira ye no mun ya boni yafo kafiri fo no na muyina akoye pepepe ewo nyankopo enimu sai no pe enti obi a we kafiri ni obi a wanya islam ni uya de anya wanya awda walan tardwa anka alyahud walan nasara hatta tatabi'a millatahu akafiri fuo jiu ene kristo fuo nyankopo so mu enji mu entu mu da ko pemse mu baja mu som no na makodi mu som de chi ansana mu ajimu atumu esa so ban soa e musu ka sema enti wo mo akona ba wo edi no mo ni brenyi na ene se o chene bia ka se bia islam ni bia no ana kremo ni bia no wa jai islam ya mesum no akokoso wo mo susum ni bi yakopo se de mo peferi ye chene no ana yakopo ka se wallahu a'lamu bi a'daikum wana yakopo no kora no kora se wana ene yakopo no a wonnim ya tamfo echeye wono wonnim ya tamfo nyina echeye ansara na wani yankopo ono so wani eri yankopo ono wa wache ad wani eri yankopo ono emre biyano wani eri yankopo ono waye obwafu wo edi emaye a wasumbo eche wubia eti nipa ope ajine pintin naso utumfo yankopo iye wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasira ope yankopo ono obata wochi emre bia no a won ene wotun fo nyankopa won nko a woson ope nyankopa nso a obeda ne aboafo bi a woson bo a won ene wotun fo nyankopa esa woson ya me a eya kai hunse islam som en an nokore som o komisheni muhammad sallallahu alaihi wasallam komishe fo obi a wotwato won ene wodim o qur'an alkarim en ene woma edimo na som yie na hunse wonni obi a wacha wochi eche wono otumfo nyankopo wono de ope bi a obeye ama nti wori so ne muyie ansa na wonye emwa bi a obi a betimi aboa wo obi enni wo a wacha otumfo nyankopo eyesa no a otamfo bi a ntimi enye tumi ewo so wontimi enye kodimdie ewo wo so asa yakopa ka kire se saji ufuo no wo mo a omo nso ayo mo so ede jufuo yahudu fuo no omo eye bi ne mo nso a yewo dom bi ewo omomo de omo eye nyina ene se wo mo de omo katra ma eda ne da ne otu fuo nya nkopo ensem no efa bebi a yame ede ne ensem to ye de omo ye nyina so omo sori a do omo afa nya nkopo ensem nya nkopo de ishe bi eba no omo aman asikire fofuro bi se de ene wo mo bra bo obetimi akoso bibi wo hanu wa pa efiri mo o osha omo mo no a nem shebe bre waye firi mo ene bi ni nso omo kira ase a omo esaya sere no o hwe bible na eba ye no a omo oma no a atawra na injila enye twi kasa ana abrofo ene de kira ase ye de kiro ye basi ye kira ase ye e de ba abrofo kasa mu e ma eba twi kasa mu arab kasa de e wo ho kasa bi awosa de e wo ho e mosi kasa e de e wo ho dogombo fo kasa de wala fo da gati ubi na omo e wo bible e wo ho sa wo sha bibi sey no aye de anwa sakre baba difa ba mu nti sa san bibi ba kire bi etimi eda na dane na se kire no om eye sa djuma de yina yo dom bi ewo eno wo chi so mo suba ba ko ene se wo mo e ka se sami'na wa asaina ya ti de wo kan komisheni muhammad sallallahu alaihi wasallama ne mo mono yen niso yen fa enye djuma abadan wa asaina ya tinso yenni so musubayino wasma ghayra musma'in
ansana uko mushirin so ya tie die ya kan nemo mono mayankopo emma waso a udibeti ya sema emma wanije ana yankopo wensi waso mama wo entie die ya kan wo edi die tempa umudima ko mushirin sallallahu alaihi wasallam o maka samu etire no eno ochi wo e ka se ra ina layyam bi alsinatihim wa mu edidi komisheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam atem kalmatu rauna atrasa biya obiya wayehu obiya emfa de sabiya obiya yankopon yebudu kosia kosia nipa woni jinabre sai no mu afan eti sai asamu mu ekai ka wodi ba arab kasamu dia en kana si chizano eye se obiya wo bo wo hobai wobia wo hwe bibi eso ankeye but omukasamu echerese eyaade bia na sese enye na ko ka chere ese layyam bi alsinatihim wo mukasam e dandan omukatrama se de bia ene wo mankasa de wo makumo mono ebetimi afa wa ta'anan fi din eni wo chinso mo e kansam fi bi e de egu islam som no efa yamde yesu munmo ana papa ka kire se walau annahum qalu sami'na adanci nan ka wo mu en kase ya ti ni ebedis wa to ana ebediso ya ti ebediso wa ka ya ti e de be yajuma wasma wanzurna kom shadiye wonso ti yasem wanzurna na shayansun na maye maye an ko mu kasa an ka eye lakana khairal lahum kasa asemi wo mu kai en adie bia beyan fasuo edimu edi ema womo wa akwama en na sembi ejina wopintim edi ema womo ebetan womo sum atimi ashema nemo mono omo ankasa anti akopose la anahumullah dey we akopose wa adome womo yakopaka se akopa adome so a wayi afiri ni shiramo wayi wa afiri na ahomoboro mo ahomoboro bia ni obetimi akaw adenti be kufrihim enam boniyaya o maya tie otumfo nyankopo nti ene nyankopo so adomi wo mo fala yu'minuna illa qalila enti sadenti wo moye binimu a wo enye gidiye fuo kura illa qalila tira dom kakire bi e wo mu ene betima gidiye anase wo enye gidiye fuo kura se beyo mo so mo gidiye a wo mo gidiye e gidiye bi a eso a eno so bi a nti bo hu se di fuo wo manemo omo na ma bi wo ha na ma ji adi bi wo ha omo enji endi komshefo na ma yu bi mu omo enji omo endi omo ji bi mu edi malaika fura ba mo malaika ni malaika bi mu a omo ji omo tum bi mu omo enji won tum insaru ma tie fala yu'minuna illa qalila emere bi ano wo mo enye jidie e wo yankopo ensemmo o enye jidie e wo yankopo mo illa qalilan tire dom kakra bi e wo mumo ana jidi kakra bi e na omwo e fa omosom no ho enti we kakra e wetimi aka afa enna e tafsiri no ye sere wetu mfonya ko pon se wambuaye na de aka amaya fa na kwai so otu mfonya ko pon wo fa maka ji apa en fa en maye se ya fumo a otu mfonya ko pon wo fa ya bani en fa che nyame adoma insha Allah ta'ala wa chana so na ya toa ya disu ya na so nyame wan ya hweyi ye fere sere to mwana ko pon wo maya ko mapa yedi tie na samo a yedi eye djuma mama na tsasa oli eye djuma esero tu fo nyankopa so nyame ya ho enna duba kon afiti asie nyankopa won maye ho enna so akara so awiye asumjue mo otu fo nyankopa yesero ya ywa se obia e woda botaye ya me woje obia de yiye emfa emma no ayarefo e woye mo ya me won so mo yare emma ye ya di kanfo yesero otu fo nyankopa ya wofo ewo mo ya malamfo ewo mo ya dofo ewo mo de yenim na omo e kirebo fo ntia kopon woma owo enya ahoto enfa mo nyamim che omo ila aljanna
ya sokofa mai na awiye fa ya sere otu fonya popo ya ma ya mi o shira o moso emfa emaye o mo amwo kwa ntene ye so na popo wantimtim wo mo emfa emaye de o mayira na popo ntene wo mo emfa emaye ya ma o esua wo ma otu fonya popo bi o ma adwenu emfa ema wo mo omo mo ni midia albaraka wo mo ni midia abetim ya bua ma islam so ma timi atumpo ye no bi se ye mbo mpa ema akwantufo ye bompae omo ompa akontuo otumfo nyankopo mba akontuo ne kwa emfa ema omo de omo nam kwa so omo eko nyame wombo omo nfo mo kwa so due mo de omo ho so akrata sem aye dendendene nyankopo ema ye mrembre emfa ema omo omo yanso nyame wo hira so emfa ema omo otumfo nyankopo obia ewo de botaye ewo hasi ramadani adawro ma nyame wo je obia de emfa ema no nyankopo wo hira ina insha Allah taala o chira se beshia taala fadal ana kaka bu kuma yayi malam ninyi na nem pai bo akopo mu wonte ya pai bo so da fa kamba ye adia obia estre akopo mu ma nsa enka elani de kwa ne ko se obi e ka cha o se na nu ya e sha se a ye chiru ya ene ye wodu ba ko a nya de anka obaji adi nan so sa e kwa no enti mpae bono enkoso na boso ne be ko wiye no die na je se da ya obia esre ana ohia no na ne sa aka na ese wotim hu se le mo a obenya emre e dia ma wo ho te se ya die ni ona ade e hawo otimi essa ohu ya de etminya emre enuma duro na udi na mabeso se debe ya normal dua o nomno ebe juma na ohu beto sa ye tam table debia eni adisra ope ye wada obasre karfi da lafiya shiri me mpomutene jama'a da bawa mpom dene mpom sheke Allahu akbar e wada obasa mpom dene ko a yankopo wa mpom wa mshene ten amao ana ya wada obasre banefache ana ya wada odebasre usika sem ana peda odebasre wone wukunte munsem ana peda ho de besre wone wo ma a wa wo mo bobo mpa ya mo mo na akoyi ya ma wo mo se uye kunani na se onne kunu a bobo mpa ye te la kopo be se se wa bra bo a ta wa den so a ana ma no so a mo nya wa de ye no won so na kopo be yi bi e de ama wo he ye tam table o se se bibia e fie bia o be ba be si a ye si de pesa o si de pa ko sa be de ebe juri agu jese wo plani ese di pila esi ha ese ye di second bimbi eto ha wo ye ne sa no a wo be kwa wiye no wo be hu so na se ja ne sa ade a wo hia no ase wa kasa wa nin sheda emre wa ni wa fam fakwan paso mesre empire bonso kasa ho do bia wo be ka bia yakopon wate opa kana okuro mukasa na kopon obetie wo pai bo na otimi so suasua nya me pai bo a komishini a shama ya so a no so ebo pa nti yakopon wanya ya dom na kopon wanya ya hwiye na kopon wonte ya pai bo ni a ehia bia na kopon wo ma yensa enka ah de kenyi na wallahi wallahi se na kopon edane ehweye ewo samrimwa se menkoa eteha ekenka mensampano e bompae na asora bafo munya suti emfamawo na de omopebia no montie omunamonjeso na montro wallahi se senya kopae samae tamae kaseya yebe wiye tafsiri no na bibia akoyie e de amaye na sayewo nipa bi oho a oyesekani
ana oye ohini ana oye omampenyini se uhunu ene no timiti nase na moka nia ehamu echranwa elwane se obafa karata na obestain se asibesi ne asimasi munje se de se mawo etasi ana se tanzi ena onya eka se munya ba omoswa na ba musa se nipa a oye gajiyeye etimiye sa ede mawo ema no system se sango wo shabra na otumfo na nkopo na yafane se onya nya dia obetima ya maya na mede me se yenyam apotre na yanguso na mpae bono sono enkoso sa insha Allah ebekoyi ede abaye na udi sisi bibia kama kama oba de bia oba enede de me kwa na nkopo adia me pepa ne se me pe maka akọ pe se me kọ maka oba besre maka kọ ka che na kupon Allah maka maka Allah ko wace hanya da zai mini sauki zuwa umra ko haji Allah ka sa an samu je maka eh a cina so oba sau kunu akon to mu Allah mi kunu wonun ko ana woho kupon mesra sai mutumi na mama kwan na mentimentwa mentwa da so ta woho nani na da biya ne won paibo insha Allah ana liman ya sallar da sawai sujud sai ya sallan farilla ana sai ya tahawih ko modin sabreno o baina kupon akupon su ben sun nafa wo wadia ya hawdo fatuna kupon enim na ana am paibo am pe akasem men ya sai media cross ya nyadia ya medebi ma yakopo musa ampa ade no ehiawo oba wona mwa kura na munim adisre se oba pe ade wo be ma ho de se ofise nya ade ade sabeka watimi di sun efam na wo susa afe na watete no kuno akuma oba ho ana wa isika de ama na yakopo so epe bibisa ma ne ho se ohia na moa o su o tim o kasa e de chere no se ohusa ose ah akwai eh je fa uba usa na na abin na bukata kiya biya Allah biya muna bukatun mu za mu tashi mai sallah lokaci ya kai ban sani ba akwai tambaya guda ko biyu ayi so mai sallah in ba tambaya a ta da ikama mai sallah na'am wai ana e wasan busa ba kun ana san menu na na'am balsam balka ka de alhamdulillah wa ayar garga yake ah eh rajin aha musa eh an karba to ina ji hajiya wa alaikum salam name lakisu naam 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 da ko da bin ganna eh gashin kini jama'a ataba mata buga mata hannu eh wai gashin ta ta doki tai kiso da shi shi sa gashin ta ne yanzu ta yi wankan janaba wannan kuma sai in ta kwanci nan tunda gashin kanta ne in aka zubarwa ya tabi gashi kuma an ce a wanki gashin ne ya tabi kai ko baka nan bane tunda gashin kanki ne babu lafi amma muna bayani lokacin da za a zo da wani abu a kangi kan nan da shi a tanki gashin da shi ya zama shambaki tsakanin gashin nan da kan nan da gashin nan wannan muke magana amma kan tambayan yarowan ga babu lafi in gashin ta ne misali kaman kison da mata ke kison yarbawa kin ga an gama haka ana yana tashi sha raba shi uku ko hudu gashi ne zalla wala baka dan ake kamawa ta bisa da shi irin wannan an mai waka ma babu lafi amma ga da jama'a amma jira zare an jira zaren aka tanki har baka gangashi sai me sai zare wannan ba daidai bane ko an doko wani abu daban aka cudanna aka hada sai shi yafi yawa da gashin
malam iyayen mata ku yi hakuri firan zai saki kun san zamanin mun ga yara ki ba makane gaskiyar mata ana sai wani week ko wani abu asa in ka gan kai namijin da baka da experience Allah ka san masha Allah yariyar irin gashin ta kana murna ashe wani abu aka dora maka wallahi malam sai wani abu ya rogarin kokuwa ko wani son sauri ka ga abin ya fita ya fadi a kan kan malam kwalkwali ba ta da komai waran shi da abin da mata ke da shi arudi mazan ga arudi maza ka ga kon waya so shi ma ne fani kenan ko ka ga an ta da gashin haka Allah ragogi suke tatarawa suke turawa waran ba gashi ba ne shi za zamanin nan akwai ababa da yawa da ake amfani da shi to irin wayannan kayayyaki wani kaman hulla yake in aka sama mutum ko mutum ta sa shi ka gan gashi to irin wannan duka ba gashi bane wani abu daban ne ina bukatar a kauda shi ayi wankan janaba sannan a jaya sallah amma in gashin ta ne wannan babu laifi ai masa wanka a ciki Allah ya sa mu dace na'am na'am eh wallahi abin sani gaskiya bayin Allah in an sa ne kaman hulla ba ga hulla burka mun sa ba ai muna rawani ko hulla muka sa an za mu yi alwala muna me muna fitarwa mu yi alwala don gashin kan ake son ruwa ita ba wannan da ake sa wannan hulla ne shi ma ai an yi shi ne ya tare gashin wacce yanzu an za ta yi alwala ta fiti ta taba gashin ta ta kuma sa za ta yi wankan janaba ta fiti ta taba don ba gashin ta bane direct amma kaman misalin rawani ko pop malami rawani in aka kai alwala ka kare shi kai rawani in lokacin alwala ya kai ba shi ka fiti rawanin ba don zani ne ba najasa bane ba tauda bane ba kun bane kana taba ruwa ka dan shafa kan rawalin nan shikenan ya kare in pop ne aka sa ana iya shafa mai amma shi wannan wahullan da mai aka yi wannan ma da gashin dabban ga jaki ne wani gashin doki wani gashin wata sohuwa ne don akwai sohofin India suna ba da gashin su kowane wata ko wata shi taje a yi mata kwalkwali ce a adana gashin wallahi India ana sai gashi in ka je ka bayi sha miki kwalkwali sha ka bi gashi ki a gyara a aji to iya yawa haka nan sha tattara a gyara shi sha turo Afirka a ba matan mu su ma su sa su zama ba su zama matan shi yasa ya kamata mu san me muke yi muna mu'amala da wasu turawa wanda sun je nisa kuma mazambata ne duk hannu za a biya karbi kudi hannun mu sai an yi shi yasa abin ana ado da shi na'am amma ya kai wurin ibada a kauda shi a yi ibada tunda hulla ne aka sa amun gane ko Allah ya taimaka mana Allah ya sa mu dace to bayan Allah lokaci ya kai dan Allah ya da gobe juma'a malam bawa ina son Allah ya da yau cikin daren ga matasa samari masu ji na don Allah ina son mu yi kokari mu zuba flow da ake kafawan ga don mu yi mukari ba kuma fara sabon da za a yi daga nan mun ce da su su kawo mana duwatsu wato shi nake da mamboyi in Allah ya da ya samu mana wani wurin 1,440 million kuma ana bukatar siminti wurin bagi 30 bucks shi ma wanga aikin ga duka aikin mu duka ne in ba mu da shi bayarwa mata addu'a Allah sa a iya a yi ke ma in ana yi in wani bagin ki daya ya shigo ciki Allah zai baki ladaddaki mai yawa Allah ya taimaka mana Allah ya sa mu dace in ba mu yin shi yau ba gobe juma'a in Allah ya da insha Allah mun zuba amma yau cikin daren nan mun mambasa mun zuba ku taya mu da addu'a kuma Allah ya kare kiyaye ku Allah ya biya muku bukatunku nan duniya da akhira sa'annan jiya ina jin malam Jabir yayi magana lokacin nan lokacin da yake ana muna ainihin off dewa
kisa ku dukuniya ke ma bawayan Allah wannan aikin da khairi ce ga wannan aja sai mai ya sama generator duka aikin da khairi ne ko kace fankan masallaci bari in so da ya da kudi na in zo makala duk wayannan duka bawayan Allah kake kira wani ya sai miki sai yake kawo kika zo ki bayar a zo a makala kina san makanki a bigiri ko gurbi ne cikin gidan aljanna Allah ya taimaka mana Allah ya samu dace Allah ya biya mana bukatunmu mun sai anan sai Allah ya kai mu gobe mu zo mu ci gaba da karatu malam hakan ya mu matan ga ɗan suna da mu ne in ba an ce musu kaman su yi aikin Allah ba she ga jikin su na ke kai ba suna so a ce su yi don samu lada Allahu akbar duwa yi to ki samu lada Allah ya taimake ki malabawa bar mu samu koda bagi biyu zamu yi 11 city 55 cities zamu tattara yanzu gono habib gara haka ba ne dog gefe kadan haka ha ba gan ta fara tabe ba ta fara tabin ga aka kawo kudi ke dan ayi ki insha Allah Allah ya taimaka mana kin baya guda kin baya mai guda me abuga mata hannu to wa abuga mata Allahu akbar wai abuga mata hannu ta bada siminti guda mu buga mata hannu abuga mata hannu masha Allah masha Allah to mun buga Allah ya taimaka mun samu guda wurin magajiya sauran mu ba mu sai guda mu dukan mu zamu yi 11 cd 55 cds aikin nan mu da kanmu zamu yi insha Allah kuma muna yi wallahi aha ke man nan aiki na 5 cds ɗinki dokuman kamin naka kawo naka ta shiga kawo dokuman kawo naka kawo kawai sauri tashi fa kito abaji ka sai kai dai kawo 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 mutuna ne yana da kudi jama'a ku kabuga mai hannu abuga mai hannu masha Allah da kuma ne ya bada nawa ka baye five cd duka ko da two cd zo ka bi canji zo ka bi canji five cd ko to shikenan mun gode Allah ya taimaka aja da kuma ne ya baye ke ma nawa zaki baye ba mu yadda ke ma shekin bayi Allah ta baka karbo yariya ka zo da shi saurayi ko hahala wayan gana sama ka su sauko abinda suke bukata a samu a basu haka ne aikin kenan barakallahu fiku ka hahala yaran mazan ka ku zamuna kuna duba na ku bubude idanuwa kaman mu abin nan kuma ku fidda fafa futantan ku kawo malam kana da didita ko kawo naka kawo fafin ka kawo ten saurayi insha Allah ga yariya ta kawo nata barakallahu fik jazakallahu khairan Allah ya saka da alkhairi ina sahabi shi ma akwa daidaita malam ziyad kai mun yafe ba aha barakallahu fik aja Allah bada lada Allah ya bada arziki jazakumullahu khairan to hakan ya daidaita sun taso da yawa barakallahu fiku yaran ku zo da shi Allah ku yi sauri ku yi sauri mu hahada yaso mai ma Allah yake barakallahu fik Allah kiyaye ki yariya je ki saki dawowa je ki saki dawowa ya mu mata sun fara kenan barakallahu fikum Allah okay kawo a baki five ga five an baki to hajiya Allah kiyaye ki Allah ba da lada niyan da aka yi Allah ya fi mu sani Allah cika muku niyya Allah cika muku niyya masha Allah ga Salim ya je an cika masa kudi cikin abin nan yana zuwa da shi oh tijara ma Allah ne to to shikenan muna mun nan ba aban Allah taimaka ga yaran makaranta almajirai su ma yan wasi kenan Allah sa su wasi lafiya barakallahu fikum mun gode jazakallahu khairan Allah ba ku ilimi Allah ba ga nana ta taso nana aikin alkhairi malam aha ta nan mi fasa waye masha Allah to ya riya ana Allah kiyaye ki ma Allah ba da lada Allah ya daukaka ku Allah ya rufa muku asiri jazakumullahu khairan alhamdulillah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أها أجا بنتنا زوا دبابان كندو كنيا تشكتشكي إن شاء الله تو الله رفع سيدي جزاك الله خيرا تو باكارا باكفنس دوك تكا دوزلاني منغولي الله بعد دادا اللهم ارحمنا فإنك بنا راهيم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر ألطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير ويا نعم المولى ويا نعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
Eh, bukan macam butang, akal butang anu sih. Eh, ayam.